Assalamu alaikum. Kamar yadda aka saba kowace shekara ana taron CES a Las Vegas. To wannan shekarar ma 2025 akwai abubuwa na ban mamaki da aka zo da su daga motoci masu aiki da wutar lantarki wato EV, smart TVs, AI artificial intelligence da kuma sauran abubuwa. Don haka sai ku biyo ni a cikin wannan bidiyo domin ganin su. Idan har wannan bidiyo ya burge ka kuma ya ƙayatar da kai, in kana YouTube kada ka manta ka danna subscribe ɗin, kuma kana Instagram ko TikTok ka yi following, sannan ku yi comment da wani abu da ya burge ku. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Ma'assalam.